Wani abu da zan so ku sani shine duk abin da ke gare ku a yanzu to ba naku bane. Yaran ku ba naku bane. Ba ku yarda ba to hatta matayen ku ba naku bane. In ba ku gamsu ba, da a ce bayan mutuwar ku da 'yan shekaru kaɗan ku taso daga kabarin ku domin ku ga shin matar ku ita kaɗai ce ke barci har yanzu ko a'a. Duk wasu abubuwa da za ku samu a nan duniya ku ɗauka cewa haya ce kawai. Ina nufin daga yarintarku har zuwa mutuwarku duk abin da za ku samu to haya ce kawai, domin akwai ranar da za ta zo inda za ku rabu da duk wannan. Hujja bayan kun mutu ba za a binne ku ba da duk wasu abubuwa da kuka mallaka. Bidiyon yau zai sa kowa tunani ga waɗanda za su kalle shi har ƙarshe. Bidiyo ne akan lokaci. Duk za ku gano cewa a tun daga yarintarku har zuwa yanzu lokaci ne kawai kuke taɓatawa. Kuna tunanin cewa wai girma ne kuke, amma a zahiri akasin haka ne. Yau ina jin mutane da dama na cewa ina da shekara 20, ina da shekara 25, har ma da zuwa yin bikin ranar haihuwa. Kana jin daɗin cewa ka samu shekara 20. Saurare ne da kyau, domin zan gaya ma wani abu da zai iya canza ma tunani yanzu. In shekara 22 ne Allah ya kaddara cewa su ne zaka samu a duniya, kai kuma gashi ka samu shekara 20, to yanzu saura shekara 2 kenan. Wannan ne ake nufi. Shine kake murnar zagayewar ranar haihuwarka cewa wai yanzu kana da shekara 20, to sauranka shekara 2. Waɗannan shekaru 20 shekarun da ka ɓata ne a duniya, ba wai shekarunka na asali ba. Kullum kana ƙara kusanta ne ga shekarunka na asali. A lokacin da zaka dangane ga ƙarshen waɗannan shekarunka na asali, yi murnar zagayowar ranar haihuwa mu gani. Idan aka tambaye ka shekarunka nawa, ce ban sani ba, sai dai in gaya ma shekarun da na ɓata a raye, domin ba wanda ya san shekarunsa na gaske. Waɗanda shekarunka na gaske su ne shekarun da za ka yi a duniya kafin ka mutu. Idan kuna da shekara 60, cikin waɗannan shekaru 60 kawai shekara 7 ne kuka yi inda kuke farke kuna aiki. Ta ya zan ganar da ku haka? Ku har hada duk awannin da kuka yi na barci tsawon shekaru 30. Zirga-zirga nawa kuka yi zuwa kasuwa, makaranta, ziyartar wata ƙasa da masallaci. Idan da za ku iya lissafa duk wannan, za ku ga cewa shekaru ne masu yawa. Za a wayi safiya kuna da shekaru 60, rayuwa gajera ce. Idan kuka lissafa duk abubuwan da kuka yi a baya waɗanda ba sa da ma'ana, za ku ga cewa kun yi rabin rayuwarku ne cikin shashanci. Abinda nake son ku sani, a duk yayin da kuka samu shekara 60, to babu wani babban abu kuma da ya saura a rayuwarku. Zuwa kasuwa, yin sauran ababe na duniya ba za su iya shigar da ku aljanna ba. Yau nawa daga cikin mutane suka yarda cewa akwai Allah? Mutane nawa ke tunanin cewa akwai wani sarki mafi iko da ya halicci rana, wata, taurari da sauran abubuwan da har yanzu sauran mutane ke tunanin cewa haka ne kawai kwatsam suka zo? Ok, mu ɗauka cewa babu Allah. Idan na ce muku yanzu gidan da kuke kwana a ciki yanzu ba wanda ya yi shi, hakan ne kwatsam muka gan shi, shin za ku yarda? Idan na ce muku wayar da kuke kallon wannan bidiyo a yanzu ba wanda ya yi ta, mu ma haka ne muka ganta, shin za ku yarda? Alhali waya na da abin mamaki. Idan na ce muku rigar da kuke saye a yanzu ba wanda ya ɗinka ta, hakan ne kwatsam ta zo, shin za ku yarda? Idan har kun yi imanin cewa duk waɗannan ababe akwai wanda ya yi su, shin ba ku tunanin hatta rana da wata da taurari da sauran abubuwa akwai wani sarki da ya yi su? Hatta manyan masana da suka canza duniyar mu kamar su Albert Einstein ba musulmi ba ne, amma bayan binciken da ya yi a sararin samaniya da ya ga irin yadda sama take, ya gano duk wasu abubuwa da a cikin sama, nan take ya ce lalle akwai wani sarki mai iko bayan duk wannan. Ba a iya cewa duk waɗannan abubuwa haka ne kwatsam suka zo. Irin yadda suke tsare, irin yadda har yanzu ba taɓa samun wani akasi ba. Rana ba ta taɓa faɗuwa ba akan mutane duk girmanta. Rana na aikinta, wata na aikin shi, taurari da sauran abubuwa.
Wannan ya ba shi fikirar cewa akwai wani sarki mai iko da ya tsara duk wannan. Sarki nawa aka yi da yanzu duk sun mutu? Ba ruwan Allah da kuɗinka, garinka ko jikinka, ko mai ikonka ba za ka iya ƙara wa kanka lokaci ba idan lokacinka ya yi na mutuwa. Tunda ba za ka iya ƙara wa kanka lokaci ba akan lokacin da aka baka, wannan ke nuna maka cewa bayan duk wani mai iko to akwai wani babban mai iko, Allah kenan. Wani abu da zan so ku sani shine duk abin da ke gare ku a yanzu to ba naku bane, yaranku ba naku bane, ba ku yarda ba to hatta matayenku ba naku bane. In ba ku gamsu ba, da a ce bayan mutuwarku da 'yan shekaru kaɗan ku taso daga kabarinku domin ku ga shin matarku ita kaɗai ce ke barci har yanzu ko a'a. Duk wasu abubuwa da za ku samu a nan duniya ku ɗauka cewa haya ce kawai. Ina nufin daga yarintarku har zuwa mutuwarku duk abin da za ku samu to haya ce kawai, domin akwai ranar da za ta zo inda za ku rabu da duk wannan. Hujja, bayan kun mutu ba za a binne ku ba da duk wasu abubuwa da kuka mallaka. Wasu ne za su mallake su yanzu. Me nake son faɗa a nan? Abu mafi amfani cikin rayuwa shine sanin abin da zai faruwa cikin kabari bayan kun mutu. Mun san da cewa Sahara na da girma sosai. Ga wanda zai shiga cikin wuta, a yayin da zai shiga cikin wuta, a ce duk bayan shekara 1000 zai cire kwara guda na ƙasa a cikin Sahara. In wasu shekara 1000 kuma suka yi, zai cire kwara na biyu. Kenan yanzu yana da ɗan ƙasa biyu kawai da ya cire a cikin Sahara. A ce haka ne zai ci gaba da yi har ya ƙarar da duk Sahara gaba ɗaya. A yayin da zai ƙare duk Sahara to zai fito daga cikin wuta. Wani lokaci zai ɗauka kafin ya ƙare duk Sahara ta hanyar ɗaukar ɗan ƙasa guda duk bayan shekara 1000 har ya ƙare duk Sahara? To wannan misali na ne. Amma da ce haka ne abin ke faruwa ga waɗanda za su shiga cikin wuta, da sun yi farin ciki. Domin a lahira rayuwa ce da bata da ƙarshe. Akwai wasu da in suka shiga cikin wuta to sun shiga ne, shikenan ba za su ƙara fitowa ba. Yi tunani kaɗan akan wannan. Daga yau zan shirya haɗuwata da Ubangijina. Na bar ku lafiya.